gaskiya kafin na ce komai, ya kamata na jaddada miki yadda nake son ki a cikin zuciyata. Ina so na zama ɗan majalisar dokokin doka duk wani maƙiyinki da ƙasa a cikin jam'iyyata mai alamar love. Don inganta wutar lantarki mai alamar launin love, da haɓaka ilimin kimiyya da fasahar sanin menene love, da ba wa mata jari don inganta kuli-kuli da daddawa gurasa mai alamar launin love, da samar da magani a asibitoci kyauta mai alamar launin vitamin love. Ina son ki kamar 1 I love, 2 I love, 3 I love, 4 I love, kamar 5 alive. Wannan kalaman naki ne ke kaɗai, saboda yau take ranar masoya. Amma na ji daɗi sosai. Wannan ai kaɗan ne, don akwai santaleliyan fulawar masoya tana cikin motata, ke kaɗai na tanadar wa ita. Fulawa fa ka ce? Mana. Gaskiya ba ita bace matsalata ba. To me kike so? Ni cash nake so ko transfer? A banki ma cash sun ƙare, transfer kuma babu network. Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.